san kini na riga na yi nisa, a yau shirin raba mu zanyo kuka. Farin cikin mu idan aka lalata, ko zan mace ba zan yafe ba. Soyayya farin ciki ya samu mazauni, a jini na san ki yake yawo, hakan na yau gani ki sanya ma'auni. Ki dubi soni da ke kada yake kallo, tsarin mu ya cika duk mizani. Na baki zuciya gaba ɗaya kin ji, in ma buke ba za na numfasa ba. Ayya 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 soyayya, ayya ayya ayya. Kika zanto idan da ke bana kokawa, ko da raina ya ɓaci in na ganki ai sai na yi darawa. Idaniyanki na da kyawun kallo, idan na gansu damuwa su yi korewa. Kina da kyau game da kyawun hali, a ko'ina ba za a kushe min ba. Kula da ni fagen soyayya, sunnonin so duka kin san su. Rayuwar so akwai daɗi, haka ne farin cikinsa ne na gansu. Kalamanki suna sama min nutsuwa, salo-salo kike yawan furta su. Samun irin ki kai wuya 'yan mata da yawa ba su san wannan ba. Na san kini na riga na yi nisa, a yau shirin raba mu zanyo kuka. Farin cikin mu idan aka lalata, ko zan mace ba zan yafe ba. Tanadi akan soyayyar ki, zaman mu ni da ke akwai alkhairi. Alamu sun nuna yawan nazari, na san cikin raina ki da buri. Yawan tunani akan ki ne nake yi, idan na same ki ai na cika buri. Ke za ki zamin uwar 'ya'yana, gare su ne ko za na zamto baba. Ayya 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 soyayya, ayya ayya ayya. A daren jiya na yi mafarki, da ni da ke mun je Saudiya. Bayan bikin mu mun je umaratan, na yau gamo da Balarabiya. Tana ta so na aure ta sai na tela, ina da zauja ga ta a hanya. Da ke kaɗai ni za na ƙara rayuwata, ni ko baturiya ba za na kula ba.